Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ci gaba da ƙarin bayani akan yadda ake ƙirƙirar robot, ma'ana mutum-mutumi kenan da harshen Hausa. A jiya mun riga mun yi bayani cewa wannan fasaha ta ƙirƙirar mutum-mutumi tana aiki ne da wasu ilimai guda uku, wanda muka riga bayani ya gabata jiya cewa akwai masu yin jiki wanda su ne mechanical engineers, akwai kuma ɓangaren ilimi wanda yake ɗaukan yanayin gudanarwar wutar lantarki da ke jikin mutum-mutumi, shine muka ce electrical engineers, su ne da alhakin wannan. Sai kuma ɗaya ɓangaren mai harshen da ake gudanar da shi, shine muke cewa programming language, shi ma ilimi ne mai zaman kansa. To a cikin wayannan guda ukun, kusan da mechanical components, ma'ana ɓangare na jiki da kuma ɓangare na wutar lantarki da kuma ɓangare na shirye-shirye, to shi ɓangare na shirye-shirye shine ƙwaƙwalwar mutum-mutumi. Don haka nake ganin za mu fara ƙarin bayani a kan ɓangaren ƙwaƙwalwar a wannan programming language ɗin. Allah ya ramince, muna son mu duba abubuwan da suke ciki ɗaya bayan ɗaya. Misali, akwai harshe na shirye-shiryen, akwai kuma lambobi na shirye-shiryen. To shi harshe na shirye-shirye, misali kamar yadda Bahaushe yana da Hausa, ana da Yarbanci, ana da haka. Sannan kuma akwai lambobi su kuma na shirye-shiryen. Misali, yadda ake rubuta 1 zuwa 9 a Hausa ya bambanta da yadda ake rubuta 1 zuwa 10 a rubutu irin na Roman. Yadda ake rubuta 1 zuwa 10 a Hausa ya bambanta da yadda ake rubuta 1 zuwa 10 da Larabci. To kamar misalin haka ne, su wayannan yarukan su ne kamar Hausa, kamar Hausa. Su kuma wannan lambobi shirye-shiryen su ake cewa code. To su duk lamba ce, to amma da wani yare ka rubuta ta, da Roman ne koko da Larabci ne koko da Hausa koko da Chinanci. Ina fatan ana biye da mu. To dole sai mun zaɓi da wani yaren za mu yi wannan rubutun na su wannan lambobin shirye-shiryen. Ma'ana sai mun zaɓi yaren da za mu rubuta code ɗinmu. To a wannan yaren akwai yaruka guda 4 wanda su ne za su taimaka mana a wannan harka ta mutum-mutumi. Akwai block base, akwai Java, akwai Python, akwai kuma C++. Wayannan guda 4 su za mu dauka ɗaya bayan ɗaya, mu ga ya suke, ya aike yin su, ya duk abin da ya dangance su, sai mu gan su a tsanake. Daga nan sai mu ƙara komawa lambobi na umarni, wanda shi kuma ake ce masa algorithm, wanda shi algorithm shi yake bawa mutum-mutumi cewa yi kaza ko karkai kaza. To shi kuma algorithm za mu duba yaya algorithm yake karɓar bayanai, abinda ake cewa input. Sannan kuma mu duba yaya algorithm yake yanke hukunci dangane da wannan bayanan da ya karɓa. Sannan mu duba wani aiki yake yi da wannan bayanan da ya karɓa ko ya yanke hukunci. Sannan abu na ƙarshe a cikin wannan algorithm ɗin, sai mu duba yaya yake gudanar da aikinsa. To wayannan abubuwan guda 4 su ma wannan ɓangare na algorithm su za mu duba ɗaya bayan ɗaya, saboda su ne za su taimaka mana wajen ƙirƙirar mutum-mutumin. Sannan za mu duba wajen koyo, akwai abin da ake cewa machine learning. To a machine learning abubuwa guda 2 za mu kula da su, ko in ce za mu mai da hankali a kai. Za mu mai da hankali a kai fasaha wadda take ta wucin gadi, ma'ana AI kenan. Sannan abu na biyu da za mu mai da hankali a kai shine abin da ake cewa ka koyi abu, to kai ma ka fahimci cewa ka koya ɗin, shine ake cewa recognition. To wayannan abubuwan guda 2 a machine learning su zama mai da hankali a kansu. Sannan abu na gaba wanda za mu ƙara yi mar kallo na tsanaki shine abin da ake cewa
tsarin da mutum yake gudanar da aikinsa, ma'ana robot operating system, ROS kenan. To wannan shi ma a cikinsa za mu tsaya mu yi la'akari ko mu ba da ƙarfi akan wasu abubuwa guda uku, wanda su ne akwai ɗakin karatu wanda shi mutumi yake amfani da su, wanda ake ce musu libraries. wani library ne wanda mutum yake amfani da su, su nawa ne? To za mu mai da hankali akai, za mu gansu, za mu ga ya suke, ya ake, ya duk dai abubuwan a tsanake za mu gansu. Sannan abu na biyu wanda za mu gani a cikin wannan kashin shine yaya shi mutumin yake gudanar da, yake sarrafa wayannan ɗakunan karatun nasa. Shi ma za mu mai da hankali akai don mu fahimci haka, tunda shine zai taimaka mana abin mai yi yadda ya kamata. Abu na ƙarshe na uku wanda za mu yi nazari a kansa a wannan ɓangare shine abin da ake cewa kayan aikin da yake aiki da su. Nan ga ɗakin karatu, ga kayan aiki, ga kuma yadda yake sarrafa duk wayannan ɗin. To wayannan abubuwan guda uku a wannan robot operating system, su za mu mai da hankali a kai, mu fahimci ya suke. Shi ne zai taimaka mana aikinmu ya kai gaci. Ina fatan za mu yi nutsu, mu yi sauraro da nutsuwa don mu fahimci yadda abin yake. Za mu ci gaba da ɗaukar ɗaya bayan ɗaya muna bayani. Kada mu manta da follow, da like, da share don wasu su ƙaru. Sai mun haɗu a karo na gaba.